Tofa wata sabuwa asirin shugaban 'yan bindiga ya tonu bayan ya zo karɓar kuɗin fansa. Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta inda aka hango 'yan bindiga suna dukan wani bawan Allah sannan suna taka ruwan cikin shi. Sai dai wannan faifan bidiyo ya tada hankalin jama'a matuƙa. Kamar dai yadda kuke gani, wannan na tsayen wani ɗan makaranta ne wanda haka yanzu ma yana bautar ƙasa. Amma kuma ikon Allah ya haɗe da wannan ibtila'i inda 'yan bindiga a jihar Zamfara suka sace shi, inda suke buƙatar a ba su miliyoyin kuɗi domin su sake shi, wanda kuma suka ce lallai idan ba a ba da kuɗin fansa ba lallai rayuwarsa ta riga ta zo ƙarshe. Shi ne dalilin da ya sa suke mishi wannan duka, saboda 'yan uwansa an yi su kawo kuɗin fansa sun nuna cewar ba su da kuɗi. To amma su a tunanin 'yan bindiga, idan 'yan uwansa suka ga ana mishi wannan cin mutuncin, duk inda kuɗi yake za su je su nemo su kawo, wanda kuma sun san abin ba haka yake ba. Da kuɗin nan ana samun shi a banza, su ma da sun zo sun tadda iyayensu da kakanninsu sun tara wannan dukiya. To amma da yake lallai dukiya ba a bar banza ce ba, sannan kuma tana da wahalar samu. To shi yasa suka ga lallai su ma iyayensu ba su samu ba. To maimakon su bi a hankali kamar yadda suka kowa na bi, a matsayinsu na Fulani an san su da sana'an noma da kiwo da kuma kasuwanci. Sannan Fulani kowa ya san a da mutanen kirki ne, wanda kuma suke da kunya, amma a yanzu da yawancinsu wasu ba su da wannan. Tunda duk wanda yake da imani ya san abin da ya kamata, ba zai taɓa kama ɗan uwansa ba ya ce a biya shi kuɗin fansa. Tunda dai ya san wannan kuɗi ga ta hanyar da ake samun su, sai an bi a hankali ne ba lokaci ɗaya ba. To amma sai ka ga shugaban 'yan bindiga da yaransa ya kama mutum ya ce yana buƙatar miliyan 10 ko miliyan 20, wanda kuma idan ba a bayar ba take ya yanke mutum hukuncin kisa ba tare da ya je kotu ko gurin 'yan sanda ba. Wanda kuma a doka lallai ana tunanin mutum ko da laifi ya maka, babu inda aka ce ka yanke mishi hukuncin kisa da kanka, an ce ka kai shi kotu ne ko wajen 'yan sanda. Su suke da ikon su yi bincike su tabbatar da gaskiyan abin da ya faru, sannan sai su yanke mutum hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma yanzu ƙasar nan tamu Najeriya an riga an samu babban kuskure, tunda bindiga ta riga ta yawa a hannun talakawa. Yanzu duk wanda ka ga ba ka son sa ko kuma kuna faɗa da shi, sai ka je ka ɗibi gayya ku faɗa gidansa take yanke ku kashe shi. Wanda da an zo aka ji harbi da bindiga sai a ce to ai 'yan bindiga ne. Su da yake 'yan bindiga a Najeriya kwata-kwata su ba su da doka. Duk wanda suka kashe sun riga sun kashe banza, sai a rasa waye za a kama. Wanda kuma idan da a ce da wuƙa ko adda ne aka zo aka kashe ka, sai ka je jami'an tsaro suna bincika da wane ne suke faɗa a nan cikin anguwa ko a cikin 'yan kasuwansu, sannan sana'an me yake, ya aka yi haka ta faru. To a ƙarshe sai ka ga da zaran iyalansa sun ambaci sunan wani sai a maƙala mai sharri. Duk inda yake sai a je a kamo shi yana ji yana gani, a dinga dukansa yana bai aikata ba. Wani lokaci ma in ya zo da kuskure su kansu jami'an tsaro su kashe shi ba tare da an je kotu ba. Wani lokaci kuma idan kwana bai ƙare ba, a kai shi ta CID ya sha wahala sosai, sannan a ɗauke shi a miƙa shi kotu, daga kotu kuma a tura shi gidan yari. Shikenan, inda za a je a ci gaba da shari'a kana ji kana gani abin da baka aikata ba. Amma kuma an maƙala ma an ce kai ne dole, haka nan za ka ɗauki kaddara ka ci gaba da zama. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga wani faifan bidiyo da ya fito kwanan nan, inda a gani wani bawan Allah ya fito yana kokawa akan abin da ya faru da shi, inda ya ce ya kwashe akalla shekaru 25 a gidan yari bai ji bai gani ba. Inda ya ce jami'an 'yan sandan Najeriya ne suka kama shi yana tsaka da sai da mai, inda ya ce aka zuzzuban mai da mai sannan aka ɓata mar dukiyarsa, sannan kuma 'yan sanda gaba ɗaya suka kakkarya mai hannuwansa. Wanda ya ce yanzu sai daga baya kuma aka je babban kotu ta gano cewa lallai shi ba ɗan ta'adda ne ba, sannan kuma yana da gaskiya. Wanda kuma yanzu duk irin wannan cin zarafi da aka yi mishi da zalunci yanzu ya bi ruwa, ko babu wani mataki da gwamnati za ta ɗauka. Wanda kuma saɓanin haka, idan da a ce a ƙasashen waje ne aka yi mai irin wannan rashin mutunci, to gwamnati sai ta bi mai haƙƙinsa. Sannan kuma su 'yan sandan da suka yi wannan aika-aika su ma sai an kamo su an gurfanar da su kotu domin a hukunta su. To amma mu da ke nan ƙasar tamu Najeriya doka ba ta aiki yadda ta kamata. Shikenan
irin wannan rashin mutuncin da aka yi mai magana ta riga ta burwa shari'a sai a lahira in an je to amma kuma lallai ya kamata idan ana son a zauna lafiya a ƙasar nan dole irin waɗannan abubuwan sai an dinga gyara su domin mafi yawanci karamin zalunci shi ke haifar da babba domin shekaru 20 da suka wuce ba lokacin 'yan bindigar nan ba su fara sansani a arewacin Najeriya ba to lokacin muna zaman lafiya to amma yanzu ku duba ku gani tunda 'yan bindiga suka shigo arewacin Najeriya duk inda ka shiga 'yan bindiga za ga suna kai ma har-hare inda kuma kullum kokarin da suke sigar garkuwa da mutane a basu kuɗin fansa sannan idan sun shiga ƙauyuku kuna gani suna ƙona gidajen mutane gabaki ɗaya sannan su yi garkuwa da wasu su masu yankan rago kullum abin da 'yan bindigan nan suke yi kenan yanzu ka duba ga cikin wannan watan azumi mai girma ya kamata a ce 'yan bindigan nan sun ɗaga mutane kafa amma kuma lallai ba su ɗaga musu kafa ba har yanzu bin mutane suke kullum suna cin mutuncinsu saboda ɗabar son zuciya kuma ba a yi musu laifin tsaye ba kuma babu laifin safe haka wannan mutane suke wannan rashin mutunci kullum kuna gani ko akwai a jihar Kebbi yadda suka kafa doka inda suka ce lallai idan ana son a yi tafsiri sai an biya kuɗin fansa idan ko ba a biya ba lallai za su hana malamai wa'azi saboda ɗabar son zuciya da 'yan bindigan nan suke fama da shi wanda yanzu idan a wata ƙasa ne suka irin wannan gargaɗi take yanke za a tura musu jami'an tsaron sojoji ta sama ta ƙasa duk inda suke gaba ɗaya ƙasa a dinga yaƙar su wanda ma su ba isa ma zo su yaƙi mutane ba kuma dole wannan kalamai da suke amfani da su kansu cin zanye domin zaman lafiyar su to amma mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga babu wani abu da za a iya musu ko ba wani mataki za a ɗauka a kansu wanda kuma a ƙarshe a haka za su zo su dinga azabtar da mutane muna ji muna gani haka nan dole kuma za mu haƙura babu yadda za mu iya domin yanzu duk wata wahala da kuka muna sha a arewacin Najeriya 'yan bindigar nan su ne suka jawo kuma abin da ya jawo lallai rashin ɗaukar mataki da ba a yi a kansu da ce yanzu ana ɗaukar mataki a kansu na doka da tuni an ƙarar da su kuma da irin wannan wahalhalun da suka samu a cikin ƙasar nan lallai da sun daina samu yanzu su ma da lallai sun dawo sun bi doka kamar yadda kowa ya bi doka kuma da an zauna lafiya da su to amma yanzu da an kyale su an yi sakaci cikin abubuwan da suka ga dama haka za su yi ci gaba da barna a wannan ƙasar. Ni Aisha a sunan matan manzon Allah Aisha. Sunana Aisha sunan matan manzon Allah. To ni kai me a sunan ka gaya min? Sunan mata na. Eh? Sunan mata na. Sunan matar ka? Ai ba guda ma. Matan ka na wahala? Wannan ba ta sani. A ka gaya mani. To ba gaya min sunan ka ba ni Aisha a sunana. Wannan. Ka gaya min sunan ka. Na ƙware koko da a na ƙware ba wanda aka maka cikin daji ba. Ainihin sunan ka. Ibrahim. Masha Allah. Sunan manzon Allah. Amma ba mu ɗauko halin nan. Ba ku ɗauko halin shi ba? Eh. To Ubangiji Allah ya shirya ku shirin addinin musulunci. Amin. Allah ya sa ku ɗauko halin mai sunan ga. Amin Allah wannan mutane da suka zato wallahi ba su mutanen nan. Bayan ba su ina su. Suwa? Waɗanda yansu Allah. Wai mace da namiji ko? Su biyu ne mace da namiji ko? Su dai wallahi mace da wata bultuwa ce ne sani. Iya akwai wani namiji da aka kama tare da su. Shi ma guntu ne baki. Shi wannan namiji wanda ma sai ta magana wannan na ya kusa mutuwa. Inna lillahi wa inna bai lahiya. Ko ba mai ɗinkin hijabai. Shi. Ya suna nan. Abba a sunan shi. Na Abba ya kai na ranke da Allah. Ya rasul. Bai da su baka amma dai shi da wanda ya kai duk guda wanda yake halin da yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin bai lahiya to. Amma Abba da shi. To bai lahiya ne ban gane ba ka san ai an ce kuma kuna ba su abinci lahiya lau. An jiwa wallahi mutum na fati guda bai ci abinci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai duka su ba wanda ka shirin mutuwa irin wannan mai ta bayan. Wallahi mama shi ba ta lahiya tana can ita mare hannun Allah. Lafiya su ta yi tare. Dan Allah ka tausaya mashi dan darajar manzon Allah dan Allah ka tausaya mishi dan Allah. Na kai duhin ɗauki haka ne ɗauki. To amma ba mu san karaka nan ba kana da tausayi daga jin mai sunan ka akwai tausaya wa mutane.
ka yi hankuri da Allah ka bari ya mutu ka san Allah ka sa ana mutuwa amma ka yi hankuri. To guda ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai ko da mutane duk abin da aka faɗa musu suna da son ƙarya kawai su ci gaba da abin da aka ba su uwayen su. Eh. To ba sun ce wai za a kawo kuɗin ba. Yaushe? Ai na ji ana magana za a haɗa kuɗi a kawo dai zuwa gobe ko? Na ji an ce ana magana a haɗa kuɗi zuwa gobe a kawo ko? Gobe? Aka yi na ji sun ce. Ina haka ne. Kai. Dan Allah ka yi hankuli, dan Allah ka bari ya mutu wallahi mama shi ba ta da lahiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan daga wani ba ubangiji sai Allah. Kuma kana gaya man gaskiya wallahi. To na rantse da Allah wannan mutum na tabbata da wuya yana koma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su matan da sauki amma ko? Ai akwai wata mace da aka kama da su wadda su kutu. Sun ka kuɗi su ta koma ta. Oh, wata. To ita nawa an ka bada? Miliyan 10 ta kawo kuma ita ɗaya ranta wallahi. To su nawa an ka ce a kawo Malam Ibrahim? Kuma yanzu miliyan 10 ne da sun kawo. To amma an ce wai kun ce an rage mishi miliyan 5 ko? Na mu magana da yayin shi dazo ya ce mini wai an ce miliyan 5. Wanda ya ce nake haka nan ƙarya yake. Amma ku akan miliyan 10 kun ka tsaya kenan ko? Wallahi ba wani fashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yadda Allah ya taimake ka yadda Allah ya maka rai kamar rai dan Allah. Ai ba ni da kashi ba ne wahala ka kashi. So amma an ce ba kuna dan ba su abinci da ruwa ba? Wace miki haka nan? Na ji an ce wallahi an kama nan wujajen nan na barayin anka kasan anka ko? To mu ba bangaren anka muke bangaren maradu muke gaba ga maradu in kina je an ce barayin bayan ruwa. Okay, ko barayin bayan ruwa kenan. To da ke ji an ce miki ki shiga hannun bayan ruwa to mu ne ko mu ba wanda ka taɓa titi na wani. Da shi daga Sokoto ya yi bu sosai mu duk duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ba an ce da an wuce mayanci sai ku ba? Da an wuce mayanci ba sai ku ba? Ku ne wannan dan baza ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba dan Allah ka tausaya mishi. Wallahi abba ma kina da zumunci da shi na rinki da Allah ki faɗa musu. In sun bar shi don kansu, in sun taimaka don kansu. Ka sani wallahi abba shi zan aure. Saurayi na ne. Wallahi da waki gane. Inna lillahi wa inna dan Allah kaga yadda mun kai mutuncin ka tausaya mishi dan Allah ba dan halina ba. Dan wanda ya halicce shi ba dan halina ba. Kai hankuri. Kaji dan girman Allah yadda an ka dauki azumin ga ubangiji dan Allah ka tausaya mishi. Ina wasan ma ki bude wata turo miki wadda dan uwa na ya koma. Shi ba amma tura musu. Su an tura musu wadda an kai mu. Shi ko ma dauko shi ba in kina wasa ki bude wata tura miki wannan ki gani. Okay, in maka magana da wanga number. Ba da wani kawai. Wace number? Ke da wata ki da hannu. Wato yanzu turo min number ka sai maka magana ina online.